Za ku saurari waƙar ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a ƙarƙashin jam'iyyar APC wato Ahmad Aliyu Sokoto, wacce Alhaji Kasim mai turare ya ɗauki nauyin kawo daga bakin ni Fatima Usman. Domin neman ƙarin bayani 081 49 29 7351. A sha saurari lafiya. Gaba Ahmad Ali Musai Ahmad Ali da yarda Allah shi zai zama gwamnan Sokoto bana sai Ahmad Ali. Gaba Ahmad Ali Musai Ahmad Ali da yarda Allah shi zai zama gwamnan Sokoto bana sai
Great